Wannan labari ne akan wani matashi da ya tono budurwarsa daga kabari, ba don komai ba sai don likitan da ya duba ta kafin a binne ta ya tabbatar masa da cewa ba mutuwa ta yi ba, doguwar suma ta yi. Kuma aka yi dace da sa'a da taimakon wannan likita suka ceto rayuwar wannan yarinya. Sai dai daga ƙarshe bayan wasu kwanaki da faruwar hakan, Allah ya ƙaddara mutuwar yarinyar da gaske. Hujjoji na ilimi da fasaha akan wannan matsala. Tarihi ya nuna akwai mutane da aka binne da ransu a wasu ƙasashe kamar Indiya da China. An samu mutane da aka binne su da ransu saboda rashin tabbatarwar likitoci. Likitoci sun bayyanar illar binne mutane ba tare da gwaji ba. Masana lafiya sun ce akwai buƙatar gwajin ECG ko EKG kafin a tabbatar da mutuwar mutum. A ƙasashen duniya ana buƙatar dakto ya tabbatar da mutuwa kafin binnewa. A ƙasashe irin su UK, USA da Germany ba a binne mutum sai an tabbatar da mutuwarsa ta hanyar gwaji na likitoci. To wannan shine, Allah ya sa mu dace. Yanzu za mu shiga cikin labarin gadan-gadan. Batin an yi abubuwa sosai, an ji daɗi a wurin. Na gode, an da kisushe haka nake so. Namiji ya ne ya ka ciki ne. Wallahi yanzu kuna ta wata kira ne mai. Allah mutumin da ya je da ki da ke da zuwa akwai labari. Ba ni a je a gidan fatin nan. Ka san ummi ki a ci. Uwar ka caji. Shi yasa nake yin kan jiyan nan ba ka wasa da kai. Ai kai nawa mutune na ba ka yi ne wallahi. Ba ka yi. Da gidana ni ka san ka gane iskanci baya yin kuma yarinyar nan ya ce a wajena. Ya fi daɗin da kin bushe, ya kamata a ce ka zama wise. Ka zama wise mana. Duk inda ka kira ta za ta ji. To ya kamata a ce ka zama wise. yanzu to ba ni dai shawara ta ƙarshe. Yawwa. Abin da ya kamata. Idan ka je bayan layi akwai wani mai kemis. Kowa wajen iskanci nan muka buƙaci. Likita bokan turai. Likita an wuni lafiya. Ya kasuwa. Ya fama da marasa lafiya. Wallahi alhamdulillah. Na zo ne ina so a bani magani. Magani wanda kenan? Wanda idan aka sha mutum zai yi bacci wanda ko da wani abu zai faru ma bai san ya faru. Ban fahimce ka ba. To muna da mara lafiya ne a gida kuma za mu yi baki. To shine muke so mu bashi bacci sosai yanda ko da wani abu ma ya faru mutum ba zai san abu ya faru ba a wajen. Wani irin mara lafiya kenan? Yana da dan ciwon hauka ne. Ok, dama ana bashi magani ne? To tunda muka baro wajen su na magani ba a ƙara mai magani ba to gudun kuskure shine yasa yanzu da za mu yi baki shine na zo neman magani. Ok, shine ake so don wannan. To allura ya kamata a bashi ko magani? A maganin ne. Yanda ko motsi fa ba zai yi ba. Kaga da ba matsala. Kaga wannan? Insha Allah kamar shi awa 24 ma ba zai tashi. Tashi. Shikenan ba damuwa yanzu wannan nawa ne? Wannan kawai ka bada ai kai ne ba matsala insha Allah tunda kaga harka ce ta larura. To ai haka likita. To shikenan godiya nake. To likita da wannan godiya nake. Tashi lafiya.
Hello, salamu alaikum. Hello, Ummi. Lafiya kalau Ummi. Ya gida ya su maman naku. Wallahi alhamdulillah. Wallahi ina so ne za mu yi wata magana da ke. Ki zo gida yanzu ina son ganin ki. Magana ce mai muhimmanci nake so mu yi da ki. To shi kenan, sai kin zo. Yes! Bayan jiyan maɗin haɗa abubuwan nan kafin yarinya mai taso. Waye ne? Oh, Ummi Allah mata zuwa ki. Ha? Ummi, ke ce? To bismillah. To bismillah. To mu shiga daga cikin wani Ummi? Mu dai magana a nan. Na faɗa maki magana zami mai muhimmanci, shi sa na ce mu je daga ciki. Saboda ka ce ma magana ce mai muhimmanci shi yasa ma na zo. Haba Ummi, ke fa ya ce a wajena, to ko ba za ki ga cikin mu samu guri mu zauna. Hakan ma yayi. Ba wani abu da zai faru, kawai mu je daga ciki, magana ce mai muhimmanci zamu yi daga ni sai ke. Uba ne ni fa a wajen ki Ummi. Haka ne. To mu je daga ciki. Daga ciki kawai. To shikenan. Ba zan samu maki abin taɓa ko ruwa ne. To, Ummi, ga wannan kiɗan taɓa. Bara in fito. Inda gidan na jikina na bani kamar ba kowa cikin shi. Kai, bari in shiga cikin nan an gani. Ka iya wannan lemun ba wani abu bane a ciki? Kai. Wai. Wai, gaskiya lemun nan tafiya zai yi ne dai. Kai. Da sauran tafin da ke nan. Komai ya tafi min daidai, shi sa yake son ki Ummi. A'a, wannan kuma ina ta ne, ko ciki ta shiga ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yarinyar kuma kaga abincin.
Ina kika je na ce ki min wannan wanke-wanken baki yi ba? Ina kika je? Ummi! Na shiga uku. Ummi! Ina ni. Ummi! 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 Allah! Ummi! Jama'a ku za ku taimake ni! Wayo Allah! Ummi! Inna lillahi! Ummi! Bara dai in kira Ummi, na ga kin da abin da yazo kwanan nan. Muna ta rigima da ita. Wayan kira ta mu. Yawwa ta shiga. Allah Ummi! Ne ku kwana Ummi! Wayo Allah! Waye ne? Hello? Hello? Waye ne? Ahmad! Oh mama ce ina wuni mama? Don Allah Ummi ka ga ta shigo ta faɗi ni ban san me ba ko ta mutu da ba ta numfashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba ta numfashi ba. Yau to ina da wani aboki likita dan Allah bara in kira shi yanzu sai in turo shi gidan ni na fita kasuwa ne amma yanzu zan turo shi insha Allah. To yanzu kafin yanzu sai abubuwan da dai ya kamata. Wallahi Ummi ce wai rashin lafiya matsananci yanzu da safen nan mama take gaya min bara in kira wancan abokin nan. Hello Ahmad. Hello? Yo likita salamu alaikum abokina. Dan Allah dan Annabi wani abu ne ya taso na gaggawa gidan su Ummi wallahi yanzu nan makaiwa da baba take gaya ba ta da lafiya akwai abu ne emergency dan Allah. To inna lillahi. Yau dan Allah kai kokari yanzu ka je gidansu dan Allah ko me ya kamata a yi kai na riga na fita kasuwa amma ni ma yanzu ga nan zan dawo sai mu haɗa kai gidan nasu. To ba matsala ina tun insha Allah yanzu zan je duk abin da ake ciki zan kira kan Allah ya. Dan Allah a taimaka mana likita. Oke to shikenan ba matsala. Nagode. Yau kana ji? Bara in je gidan su in ji ga in ji yadda abubuwan da suke faruwa da Allah a kula da kyau saboda ka san halin mutane dai. Bara in zo in je da Allah ka kula da kyau saboda ba lalle in dawo yanzu ba abu ne ya zo na ujula. To nagode sosai sai na dawo. Abin da ke faruwa a nan, likitan yana duba ta domin gano menene matsalar abin da ke faruwa. Zai tambaye ta, shin an ba ta wani abu ta sha ne? Za ta ce a'a, ni ban san wani abu makamancin wannan ba. Likita zai ce wannan ba matsala ba ne. Akwai allura guda ɗaya da zan mata za ta farfaɗo daga wannan dogon suma da ta yi. Yanzu nan zan je na dawo. Likita shin ba abin da ya sami ‘yata? A'a sam kada ki ɗaga hankalinki, ‘yarki tana lafiya kalau. ‘Yarki bata mutu ba, tana buƙatar taimakon gaggawa ne, kuma yanzu nan zan je na dawo.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malamai ya gajiya? Ya ƙara haƙurin mu kuma. To Allah ji kanta da rama. Allah ya gafarta mata. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sannun Allah ya ji kan musulmi. Allah ya gafarta masa. Za mu iya tsayawa ko? Yanzu abin biki da biki ne, dole mutuwa ne sai an yi ta. Mu ma muna da zuwa, ina ake dan kama ruwan ne? Nan baya ne? Da bari mu kamo shi mu ma ko? Kuma dai kowaye ya taki sa'a. A wannan yanayin murza mana ake kawai a ce kai ka tafi da ma kada yin ce da ma dai ni ne kuma mutuwan nan ba dole sai an mutu ba. Yaulan ma ba dole ba ce na ba sa. Ni nan ma ya mutuwar can take a nan gudun kaga an samu wani ya dan nufa kare da wayarsa. Yawa jama'a an gama mata sutura sai a ɗauko ta a fito da ita. Bismillah. Bismillah za a fito ta. Bismillah. A ji a fito da ita na. Muhammad ku zo ku da Yi haƙuri. A yi haƙuri. A yi haƙuri. Allah ya ji kan. Yi haƙuri. Yi haƙuri. Allah ya ji. Yi haƙuri. Yi haƙuri. Allah ya ji kan musulmi. Idan Ubangiji Allah ya bani sa'a samu wani ustazin ya dan nufa kare da waye shi ya gabata a nan. Yayi to a daidaita sahu, a gyara sahu, a gyara sahu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan kira likita. Hello? Likita, ba kai ne ka ce ma ummi bata mutu ba? Yanzu na zo kofar gidansu na ga ana sallar gawa. Wallahi likita ummi bata mutu ba. Bata mutu ba wallahi. Malam ya haka kuma Wallahi malam ummi bata mutu ba. kamar ya Wallahi ummi tana rayu. Wallahi ba mutu ba. ina zuwa kwantar da hankali.